Action. Ni fa ka banna abin da nake so yi. Kana ji? Sorry. Shamsu. Ina zuwa. Shamsu me zan ce? Duk abin da za ka yi kana da iko. Amma abin da nake so ka gane a nan shine ido fa yana kanka. To Me yasa ba za ka gane abin da nake nufi ba ne? Action. Ka banni ni abin da nake so yi. Shansu abin da nake so ka gane baba zan baka kai abin da kake so bane amma ka sani duk abin da za ka yi ido na kanka yanzu ba dabba ake kiwo ba mutum ake kiwo. Ba wai ban so na baka kai abin da kake so bane ka sani ba zai yiwu bane a duk lokacin da kake so zuciyarka ta ayyana ma ka ce za ka yi abin da kake so saboda ido na kanka jama'a suna wannan duk abin da za ka yi. Ni fa na fi so yi abin da nake so a lokacin da ya dace. Shamsu ba zai yi mana takura ba. Ba zai takura ba. Dole na takura ma. Shi ne zai abin da ba ka mamaki. Akwai wani dialogue a nan ba. A kwantar da hankali. Ina so ka sani kana da Zan ce Ka kwantar da hankalinka. Ina so ka sani kana da yancin yawa. Amma ba ku ina ba. Yawa, to je. Kaga muryar Allah. Pick up Action. Kana ji Shansu? Ina so ka gane kana da ikon ka aikata duk abin da kake so amma ba a ko'ina ba. Shansu ina so ka gane kana da ikon ka aikata duk abin da kake so amma ka sani ba a ko'ina ba saboda ido na kanka. Ni fa na fi son in yi abu a lokacin da nake so. Kaga Samir da Allah karka takura mu. Samir ka ce ba za ka gane ba ne. Ya ce ba na so na gane Samir. Okay na gane. Yawa. Ni fa ka banni in yi abin da nake so. ba za ka gane ba ne. Ba ma na so in gane Samir. Sunana Da kake? kake ganin sunana ba ma ka so ka gane. Sake. Gatsai kake faɗa mun suna ba? Mu je. Gatsai kake ganin sunana